Ai wannan karan na canja alƙibla. Allah wallahi Tinubu zan zaba wannan karan. Atikun fa. Atikun me? Ha? Me ake da wani Atiku kawai ce ga Tinubu? Yayi shekara 8 yana mataimakin shugaban kasa ka ce me shi? Ban ga abin da ya bani. A Arewa? A'a ban fa gani ba. Kana da wanda ya fi shi ne? Gashi akwai. Waye kake da shi? Tinubu. Allah wallahi. Mare lafiya? Ƙara ce mai mare lafiya. Ka ji wai Tinubu ke ce mare lafiya? Kai ni wannan abin naku fa ni duk ku bashi ba. Ni ba zan ƙara yin zaɓe ba. Shekara nawa ake mulkan mu ba a mana komai. Ka ji wai ba dai ka san nan. Ni na ma da na gonna katin zaɓe na ba. Wannan ma me amfani? Wannan bai da lafiya. Ba zan ƙara zaɓe ba. Allah wallahi. Wannan zaɓe mun da Atikun nan layin muke mu. A'a ni fa ina Tinubu. Dole kai Atiku. Ya akan me? Saboda muna tare da kai. Ba fa tare da ni. Ni ina Tinubu ne fa. Tinubu me? Waye Tinubu? Kaka ƙara cewa waye Tinubu. An gaya ma waye. Assalamu alaikum. Ya za ya ce mutum dakata me faru ku zauna dakata me faru wai Tinubu ke ce mutum Mubarak yanzu akan siyasa kuke fada kan aikin banza. Ya zagi Shekara nawa ake mulkan mu. Atiku Atiku me? Atiku banza. dakata tambaye ku yanzu kuna fadan nan akan siyasa a cikin ku waye mai katin zabe Ina da katin zabe. kai zita wannan naka A ban yi ba. magana ka Yana gida. ba ka ji irin ta ba kai ba Ina ma kona nawa. Ba zan sake zaɓe ba saboda shekara nawa ana mulkan mu ba a mana komai. Me an mana ƙasa? ka ji matsalar ku yan arewa A wannan bai da lafiya. dakata kun ga ku yan arewa matsalar ku kenan sai baki kuna son wani babu wani mai katin zabe a cikin to gaskiya bari ku je faɗa muku gaskiya in kana son Tinubu da gaske sai ka je kai katin zabe A ina ne ake? haka kai ma mai ƙarya cewa yana gida na sun babu Haka. ka je ka nemi katin zabe tun kafin zabe A ina ake yi? kuna ji kuna gani A ina ake yi yanzu nan zan riga shi. ga INEC can inda ake zabe Shine wanda ake bada wa ɗan fari dogo. ga na wannan kun gan shi Magaire. yanzu ina zuwa gashi nan kun gan shi ina zuwa da wannan zan yi zabe Wanda kuka so zan zaba. Assalamu alaikum jama'a. Ku tuna PVC shine yancin. Idan ba ka da katin zabe ba da man kai zabe. Kar ka zamu da soyayyen banza. Soyayyen banza ita ce soyayyen da babu kati. Don haka ku je INEC ku yi katin zabe. Katin zabe shine makamin ku. Kuma mun gamsu za mu je mu katin zaben nan. To, na gode.